أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘yan uwa waɗanda za su iya kallona da kuma saurare na, abu ne da ya bayyana a idan mafi yawancin mutane dangane da abin da ya faru wanda aka yi wa wato Dr. Isa Ali Fantami da sunan Kwankwasiya. Abin da nake faɗa abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, yanzu da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama ɗaya? Ba zai taɓa zama ba. Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, amma masu hankali ne suke iya tunan wannan. Abu na biyu, ina kira zuwa ga ya kamata a samu masu hankali da sanin ya kamata cikin waɗanda suke tafiya da Kwankwaso, ko kuma waɗanda suke malaman addini ne wanda suke da alaƙa da tafiyar Kwankwaso, cewa wannan hanyar da aka ɗauka da sunan cin mutuncin malaman addini su rufe ta. Saboda na farko dai Malam Isa Ali, kamar yadda aka gani ko aka ji, a iya abin da na sani har harkar siyasan nan ta ƙare, ban san ya ce a zaɓi wani mutum ba ko a zaɓi wata jam'iyya. Inda ya faɗi haka ne to da kaga akwai wata shubuha da za a fake da ita. Na biyu, a Najeriya muke, su suna da dama su yi nasu ra'ayin, wani ma yana da dama ya nashi ra'ayin in ma a harkar siyasa ne. Don haka abin da nake kira zuwa ga waɗanda suke, yanzu muna mataki ne na nasiha da jan hankali. Kowa ya san cewa ba na saka baki na cikin abin da ya shafi harkar siyasa, a zaɓi wani ko kar a zaɓe shi, a zaɓi jam'iyyar wani ko kada a zaɓi jam'iyyar wani. Wannan wanda yake siyasa a matsalarsa ce, tare da cewa ina da damar in yi haka a matsayina na ɗan Najeriya. Abin da nake cewa ya kamata su sani yadda suke da waɗanda suke goyon bayansu, su ma wasu waɗanda ba ra'ayinsu ba suna da su ma masu goyon ba. Idan suka buɗe wannan ƙofar ihu ga wani malamin addini saboda yana da mukami a gwamnati, saboda bai goyon bayansu, to kaga zai zamanto duk wani malamin su kuma da aka san cewa yana da alaka da waccan tafiya, duk inda ya je su ma za a iya samun wasu da sunan magoya bayan wancan malamin ne su tashi kura. Kaga da wannan za su kawo mutane fitina da fasadi da ɓanna a bayan ƙasa. Kuma ina rantsewa da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, wannan matsalar idan ba a samu wasu masu hankali da suka san ya kamata ba su yi wa mai girma Kwankwasa magana, duk da wasu suna fahimtar cewa wannan abun kaman shi yake sawa a yi da hannunsa. To idan wannan abin da aka yi wa Malam Isa Ali ba shi da hannu a ciki, to kamata ya fito ya cir da wannan alatsi ne da wannan abin, sannan kuma ya ja kunnen magoyan duk wanda ke goyon bayan shi cewa kada a sake yi ma wani haka. Kowa yana da damar ya ra'ayinsa. Idan ko ba haka ba, na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga yanzu duk wani abu da ya ɗauko da sunan siyasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai Allah ya jarrabe shi, sai ya kare, kuma ba abin da zai ƙara ɗaukowa ya kai labari a kansa. Magana ta ƙarshe shine, duk wani mutum da yake yin siyasa ya kamata ya fahimci siyasar duk yadda take da muhimmanci a wajen shi. Ƙarin abin da za ta gyara masa shine duniyarsa, addini kuma alaƙarsa ce da Allah. To kada mutum ya bari wajen ya zai ya gyara alaƙarsa da duniya, alaƙarsa da Allah ta lalace. Sannan kowane mutum ya yi ƙoƙarin ya zama yana siyasa ne don addininsa ya ci gaba. Wannan shine kiran da nake yi zuwa ga 'yan uwanmu musulmi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah kuma ya tsare mu da afka ma mutuncin 'yan uwanmu musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.